Mama ki bi a hankali fa kar ki tada mu ƙura ana. Idan kin gama kuma ki je ki mana wanke-wanke idan kina son ki ci abinci a gidan nan. Waɗannan kalamai sun girgiza maman Bello. Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba. Duniya kenan, kamar ba ita ce a baya take gana wa surukanta azaba ba. Duk matar da ɗanta ya auro sai ta gana mata azaba. Wani babban gari akwai wata masifaffiyar mata da ake kiranta da Maman Bello. Kowa yana jin tsoron fitina da rigimanta, sannan ta kware a makirci. Dukkanin matan da ɗanta ya auro, haka za ta yi ta gana musu azaba, har da makirci, har sai ta tabbatar ɗanta Bello ya sake su. Matar Bello ta farko ita ce Karima, kullum tana durkusawa tana gaida Maman Bello, tana dafa abinci akan lokaci, tana kuma kula da Maman Bello kamar uwa. Amma Maman Bello ba girmamawa kaɗai take so ba, iko da isa take bukata. Da farko kananan abubuwa ne, idan Karima ta share gida, sai Maman Bello ta sake watso shara, ta ce akan me zaki shara baki fara daga ɗakina ba. Idan Karima ta dafa abinci, sai Maman Bello ta zo ta ɗanɗana, ta kifar mata a jiki, tana faɗa, baki ya komai ba sai bata wa yaro na kayan abinci. Karima sai dai ta yi hawaye ta ce, ki yi haƙuri mama, zan gyara a gaba. Idan baki suka zo, haka Maman Bello za ta zauna tana wulaƙanta matar ɗanta a gaban mutane, tana cewa ko tsohuwa mai shekara 100 ta fi wannan iya girki, yayin da Karima kuma take tsaye cikin takaici. Wata rana da yamma, Karima ta dafa shinkafa ta soya flanken ta shirya tebur. Maman Bello tana ɗanɗanawa ta yi tsaki, ta ɗauki ruwa ta zuba a kan farantin. Ta ce, kin zo ki kashe ni da mai ke muguwar yarinya, kina so ki kai ni asibiti da abincin banza ko? Karima ta fashe da kuka, amma Maman Bello ta ci gaba. Ki ci gaba da kuka, ai dole ki kuka, munafukan Allah, tunda Allah ya tona miki asiri. Duk lokacin da Karima ta yi korafi ga Bello, sai ce ki yi haƙuri, kin san mama, wata rana komai zai wuce. Amma dai yanzu haƙurin Karima ya ƙare, tun da asuba ta ajiye zoben aurenta da gajeren sako a takarda a kan tebur. Ta fita ta kama hanyar gidansu. Bello, Allah ya sani, na yi iya ƙoƙarina, amma yanzu kan na haƙura da auren nan. Hankalin Bello ya yi matuƙar tashi ganin wannan sako. Yayin da Maman Bello kuwa ko a jikinta cewa ma ta yi, dama wannan yarinyar ba yarinyar kirki ba ce, ka bari zan nemo maka yarinyar kwarai ne mutunci. Bayan wasu watanni, Bello ya sake aure, ya auro Husna, kyakkyawar yarinya mai kyan dire. Tun a satin farko, wutar rikici ta soma tashi, saboda Maman Bello ta fahimci Husna ba ta da tsoro kuma ba ta shayinta. Ina kwana mama, in ji Husna yayin da za ta wuce. Mama ta yi saki ta sha gabanta ta ce, ke maras kunyin yarinya, ba za ki zo ki durƙusa ba ki gaishe ni, za ki wani ce min ina kwana ki kama gabanki. Husna ta ce, mama girmamawa daga zuciya ne, durƙusawa ba dole ba ne. Nan fa yaƙi ya fara. Maman Bello ta canza makullan kicin ta ɓoye a gurinta, ta ce da Husna, idan kina son girki sai kin tambaye ni tukunna na buɗe miki kicin. Washe gari Husna ta balle kofan kicin ta shiga ta ci gaba da harkokinta. Nan dai Maman Bello ta canja salo, inda ta fara tsigumi tana tallata cewa ai Husna aljanu ne da ita bakaken aljanu. Husna tana jin su, ranta ya ɓace, amma ta yi kamar bata ji ba saboda a zauna lafiya. Wata rana Maman Bello ta tare Husna hanya tana zaginta, sai Husna ta yi nufin ta wuce abinta ba tare da ta ce komai ba. Kawai sai Maman Bello ta faɗi kasa tana birgima tana ihu, tana tafa hannuwa kamar wacce ake cirewa rai. Cikin mintuna kaɗan makwabta suka taro. Maman Bello ta zauna a ƙasa tana birgima tana ihu tana cewa, wayyo Allah, matar Bello tana so ta kashe ni. Dama lokacin Bello ya dawo gida. Nan take fito yana tambayar lafiya kuwa. Maman Bello ta ce, ɗana wannan yarinyar barazana ce ga rayuwata, ta shigo gidan nan tana so ta ga bayana. Husna cikin bacin rai ta ce, mama ki daina min karya, me na miki, ni fa ko taɓa ki ban yi ba. Mutane suna gani, amma ba wanda zai iya ba da shaida saboda tsoron sharrin Maman Bello. Washe gari Maman Bello
Ta watso wa Husna kayanta waje, ta ce ki koma gidan ubanki, ba zan zauna da suruka mara kunya ba. Husna ta ce, ni ma na gaji da suruka masifaffiya, kuma ina tabbatar miki sai kin haɗu da wacce za ta koya miki hankali. Maman Bello ta koma ɗaki ta kwanta tana murmushi, ta ce shegiyan yarinya, na gama da ita, yanzu da kaina zan je in nema wa ɗana aure. A ƙarshe Maman Bello ta yanke shawarin za ta je ƙauyensu ta nemo yarinya mai ladabi wa ɗanta Bello. A hankali Maman Bello ta dinga binciken ɗabi'u tana sa ido na 'yan matan ƙauye har ta samu wata yarinya mai ladabi da biyayya mai suna Binta. Maman Bello ta yaba da ladabi da biyayyanta. Cikin kankanin lokaci ta nemi a ɗaura mata aure da ɗanta Bello, kuma ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura aure. Amarya Binta ta haɗa kayanta ta bi Maman Bello zuwa gidan mijinta Bello. Bayan sun iso, Maman Bello ta yi mata bayanin ka'ida da tsarin gida komai da komai. Haikowa shagari da sassafe, Binta ta tashi ta harhaɗa komai ta share ko'ina, kuma ta haɗa abin karyawa ta zo ta tsuguna ta gaida Maman Bello. Nan take Maman Bello ta fara jin daɗi, tana gwada wa mutane cewa lalle yanzu ne ta nemo wa ɗanta matar aure ta ƙwarai. Tsananin biyayyen da Binta take wa Maman Bello ya sa ta dinga yabanta a gaban kowa da kowa, har tana gaya wa Bello cewa yanzu ka samo mata ta ƙwarai, kuma ina gaya maka Bello, wannan yarinyar duk abin da ta yi daidai ne, 'yar gata ta ce, ba ta saba mini, tana kyautata mini. Ba zato ba tsammani wannan zama mai daɗi ya rikici ya koma rikici mai tsanani. Wata rana Maman Bello ta tashi bata ga abincinta ba, ta dinga kwalawa Binta kira, Binta bata zo ba. Maman Bello ta nufi ɗaki ta same ta akan gado tana zaune tana ta danna waya hankalinta kwance. Maman Bello ta ce wani irin rashin kunya ne haka, ina kiranki ina tambayanki abinci na kina zaune kina jina. Binta ta ce ni ba baiwarki bane, ki je ki dafa abincin idan kina jin yunwa. Ta koma ta yi zamanta. Wannan abu ya ɗaga wa Maman Bello hankali kuma ya bata mamaki. Ta zauna tana tunanin wani irin mataki ya kamata ne ma ta ɗauka. Maman Bello ta fita falo tana jiran Bello ya dawo, tana mai kallon TV. Binta ta zo ta ɗauki remote ta kashe TV ta ce, akan me zaki zo kina damuna ni da gidana, don haka bani buƙatar a kunna min TV yanzu. Maman Bello ta buɗe baki da hanci cikin mamaki da tsoro. Sannan Binta ta je kunnen Maman Bello ta ce, kar ki manta, kin ce ni ba na laifi, ni mutum kwarai ne. Idan kika yi ƙara ta babu wanda zai yadda da magananki. Bello yana shigowa, Binta ta tare shi ta rungume shi ta ce sanda dawowa mijina. Ta ja shi ɗaki suka bar Maman Bello a zaune kamar gunki. Washe gari Maman Bello ta shigo kicin ta samu Binta tana soya plantain. Ta ce maza ki zuba min, ɗana ne ina ce ya kawo ba daga gidanku kika zo da shi ba. Binta ta ce ki fita nan ko na soya miki fuska. Tsoro ya kama Maman Bello ta juya ta buce da sauri. Haka Binta ta ci gaba da gana wa Maman Bello azaba idan Bello baya nan. Idan Bello ya dawo kuwa za ta tsuguna ta gaishe ta tana mata ladabi da biyayya na ƙarya da makirci. Yau Maman Bello ta haɗu da wanda ta fi ta iya makirci. Idan Maman Bello tana son cin abinci, dole ta yi share-share ta yi goge-goge. Ita kuwa Binta tana zaune tana shan lemu tana daddanna wayanta. Saboda tsananin wulaƙanci, sai Binta ta zauna ta ci abinci ta ƙoshi tukunna ta rage, sai ta ɗauki sauran ta baiwa Maman Bello. Wani lokaci haka Maman Bello za ta wuni da yunwa bata ci komai ba. Har sai Bello ya dawo, sai Binta ta zo ta ce, Mama me yasa baki gaya min kina jin yunwa ba? Shi kuma Bello sai ya ɗauka kawai makirci ne irin na mama. Maman Bello kullum tana cikin damuwa. Idan Bello yana nan, Binta sai ta dinga kyautatawa Maman Bello. Idan baya nan kuwa, sai ta dinga gana mata azaba. Idan Bello ya tambayi Maman Bello me ke damunta, sai ta ce babu komai ba abin da ke damunta. A hankali Bello ya fara gane cewa lalle Maman Bello tana cikin damuwa, amma ta ƙi ta bayyana. Wata rana wata makwauciyarsu Bello ta tare shi ta ce masa, tsakanin mamanka da surukanka fa ba zaman lafiya, mamanka tana cikin tsananin damuwa. Haka daren ranar Bello ya kwanta ya gagara bacci yana tunanin maganganun da aka gaya masa. Don haka washe gari ya ja motarsa kamar ya tafi wajen aiki amma sai ya laɗe.
A hankali ya lallaɓo ya shigo gidan, ya tarar da Binta tana ta cin mutuncin maman Bello. Wannan abu ya yi matuƙar ba wa Bello mamaki. Cikin fushi ya shigo ya ce, Allah ya tona asirinki munafuka, wato ashe ganawa mahaifiyata azaba kike idan bana nan, a gabana kuma sai ki dinga yin abu kamar wata mumina mai tausayi da jin kai. Yau sai kin bar gidan nan. Maman Bello ta rike Bello ta ce, ka yi haƙuri Bello, Binta ba za ta bar gidan nan ba. Dukkan abin da kaga ya faru ni ne na jawo wa kaina, kuma ina girban abin da na shuka ne. Na gane cewa Binta ƙawar Karima ce da kuma Husna, don haka ta shigo ne domin ta koya min darasi. Kuma alhamdulillah na gane ina rayuwa akan kuskure, kuma yanzu na shirya mu zauna lafiya. Don haka ka yi haƙuri ka ƙyale ta a mazaunin matarka. Nan dai suka yi haƙuri ga baki ɗaya suka daidaita a tsakaninsu, suka zamto iyali masu farin ciki gaba ɗaya. Ƙarshen labarin Maman Bello kenan, Muguwar Suruka. Da ina kuke kallon wannan shiri namu, kuma wani darasi kuka ɗauka a wannan labari? Ma da comment section.